أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يزيم ماتيني نا ين اللي تنم ين أشرندا بير غا واتن رجب هجرة من زم الله صلى الله تعالى عليه وسلم دبو ديا دالي حدود أربعين دا بير واني دا چه دا بير بو بير غا واتن بيو شكالة دبو بيو دا أشرندا حدود a kalandar Yahudu da Nasara, wanda cikin yardar Allah ta'ala za mu tashi darasi na 67 darasi ma fa, sannan za mu tashi namba na 80 ko shafi na 80 a namba na 8 ilmu mukhtalif alhadithi wa mushkilihi. Ilmu mukhtalif alhadith, mukhtalif alhadith shine hadithin da aka samu sabani, kila wani lokaci a ga hadisan ma sun yi kaman sun ci karo, wanda kuma baya yiwa haka. In dai hadisi ya inganta, wanda ya inganta kagasin cikaro, baya yiwa haka. Saboda shi ma hadisi wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ake cewa wahayi guda biyu na Alkur'ani da Sunna. Wa mushkilihi, mushkil shi ne inda za a sami iskali a tsakanin lafazin hadisin. Shi yasa anan malam yace wa huwa al-ilmu alladhi yajma'u baina ko yujma'u baina zahiruhu baina ma zahiruhu ta'arud min al-ahadithi wa yuwaffaqu bainahuma. Wannan ilimi ne da ake tara tsakanin hadisin da zahirinsa ya ci karo, wannan da wannan zahirinsu sun ci karo daga cikin hadisai. Wai waffaqu bainahuma, sai a daidaita tsakaninsu. Me wancan yake nufi, me wannan yake nufi? In ma bi taqayyidi mutlaqiha, ko dai ta hanyar yin qaidin mutlaq. Wannan hadisin ya zo mutlaq, wannan ya zo muqayyad. Sai a dauki to wancan din ba rushe wancan yayi ba, wancan din yana qaidin wancan. Aw bi takhsisi ammiha, ko kuma ta hanyar keɓance umumi. Wancan hadisin ya yi magana ne gaba ɗaya, wannan kuma ya keɓance maganar da ake da su kaza, ake banda kaza banda kaza. Aw bi hamliha ala ta'addidil haditha, ko kuma wani lokaci a yi bayanin cewa wannan hadisar fa ba sau ɗaya ta faru ba, ta faru ne lokaci kaza da lokaci kaza. Allati jaa min ajaliha alhadith, hadisar da hadisin ya zo saboda ita ba guda ɗaya ba ne, ba sau ɗaya ya faru ba. Saboda haka a can annabi ya wacce magana, a nan kuma annabi ya wannan magana. Aw nahawi dhalika, ko makamantan wannan. Wannan shi ne ilimin mukhtalifu alhadith. Sau da yawa za a ga hadisai sun ci karo, kamar yadda za mu samu musamman a nan a cikin sai mun shiga sallah ne ko? Ko alwala, a wajen warware alwala. Man masa zakarahu falyatawadda, innama huwa bid'atun minka, wanda yake nuna wannan shafa al'aura ya karya alwala, wanda kuma yana nuna shafa al'aura ba bai karya alwala ba. Kaga ya ce sun ci karo, ya ce a'a ba su ci karo ba. Yawa to wannan irin hadisai da suke haka shi ake magana. Ya za a yi irin su hadisun Abdullahi dan Abbasi da hadisu Abi Rafi, irin su hadisin Maimuna? Ga sunan dai hadisai iri daban-daban. Shi yasa babban malami Imam Tahawi
yayi littafi sukutun guda mujalladai guda hudu shine sharhu miskilul athar sharhu miskilul athar imam at-tahawi Allah ta'ala ya musu rahama awul ilmu alladhi yubayyinu ta'wila ma yashkilu min alhadith an-nabawi ko kuma ilimi wanda yake bayyana tawilin abin da ya rikice aka gagara gane menene ya hadisin yake daga cikin hadisan annabi wa illam yu'arifu hadithun akhar ko da bai ci karo da wani hadisi ba sai aga hadisin kuma in aka fassara shi ma'anarsa kaman ta rikice sai aga kamar a fassara magana annabi da haka akwai hadari sai a rasa yadda za a yi to wannan ilimin shi yake bayyana yadda za a yi tawilin abinda ma'anarsa ta rikice wa yusamma ba'd al-ulama hadha bismi mukhtalifu al-hadith wasu malamai suna kiran wannan ilimin da mukhtalifu al-hadith kamar yadda ibnu qutayba yayi littafi ko guda tawilu mukhtalifu al-hadith aw ko ko mushkilu al-hadith wasu kuma su sanya masa suna mushkilu al-hadith kamar da imam at-tahawi shi ma yayi littafi aw nahawi zalika ko makamantan wannan amma dai wala yanbaghi fi hadha al-ilmi illa man jama'a baina al-hadith wal-fiqh babu wanda ya dace cikin wannan ilimin sai wanda ya hada tsakanin fiqh da hadisi in kai malamin hadisi ne ba malamin fiqh ba wannan ilimin ba za ka iya shi ba dole sai ka hada ilimin hadisi da ilimin fiqh in kai malamin fiqh ne ba malamin hadisi ba kai ma ba za ka iya ba saboda shi malamin fiqh kila zai iya yi zai iya ganin wancan kaza ne to amma kuma ai tunda ilimi ne na hadisi yana da buƙatan sanin isnadi da hanyoyi ingantawa da dha'ifantawa domin wani lokaci hadisan da suka yi haka kila wani maudu'i ne wani dha'ifi ne wani wane ne to kaga dole sai malamin hadisi ya zo da haka in fiqh ne zalla ba zai yi ba in malamin hadisi ne zalla bai da fiqh ba zai yi ba sai wanda ya hada tsakanin ilimin hadisi da ilimin fiqh wajahu alhaja ila ilmi mukhtalif alhadith wa mushkilihi fuskar buqatuwa zuwa ga ilimin wannan mukhtalif wato hadisan da suka saba da kuma hadisan da suke da rikice rikice malai yace da'atil hajatu ila hadha alilm haythu nash'at alfirq buqata ta kama zuwa ga wannan ilimin yayin da firqoki suka taso wa kathratu dawa'if wato jama'a yanki yanki yaya waita na firqokin wa azzara kullu madhhabihi ko wa azzada kullum mazhabahu kuma kowanne mutum ya dinga karfafa mazhabarsa an samu firqoki kowa hadisi wani ma ko da bai inganta ba inda yayi daidai da firqarsa aqidarsa ko yayi daidai da mazhabarsa sai kokarin ya karfafa shi wa harisa ala naqdi mazhabin akhar sai kwadayin yadda zai warware masabar wani wa athara ba'dhum da kuma wadansansu suka yi ithari suka fifita kal mu'tazila wal murji'a wal qadariyya wal mufawwida wal rafida wal khawarij kamar mu'tazila aga mu'tazilanci aqida ce wanda ta dade tunda wanda ya fara ta shine wasil bin afa ko wasil ibn afa wanda shi dan masabar hasan al-basri ne wanda yake shekara 1191 shekara 100 kayan afwan ba 1000 ba 1192 zuwa da 90 kadan
واسلو شيني فرقون مؤتزلاوة والمرجئة سيكم انجر جائي مؤتزلاوة كاغا متانيني قسم واند فلسفة تيتكي تفيا اكاينسو سبيد انكادو بيروكوني ايماني او جنسو ذاغا فلسفة نيكو سكي تفيا اكاين سوكو مرجئة كاغا وسماتا سكي تيوا ابو حنيفة ما سوني مرجئي Abu Hanifa ba irja'i bane a cikin fikihunsa ne akwai wani abu shine cewa aiki baya cikin musammal iman shine kadai Murji'a wanda suke jinkirtar da aiki daga imani cewa imani aiki imani ba ruwansa da aiki idan mutum yayi imani kawai kalmar shahada shikenan ya zama mu'mini ko wanne irin fasikanci ko aikin kafirce babu komai ba zai tasiri ba zai munana imaninsa ba zai kuma rage imanin ba kuma ko wanne irin aiki na ibada ba zai kara imanin ba su a wajen su ma imani baya karuwa baya raguwa kawai jamid ne wal qadariya qadariya su ma daga cikin mutazalawa suka fito su ne wanda suke cewa Allah bai kaddara komai ba kuma abubuwan da suke faruwa a duniyar nan Allah bai sani ba sai mala'iku sun kai masa labari sannan yake sani dan haka su suna kore kaddara wal mufawwida sai ko mufawwida suma mufawwida suma kore mu ce suna cikin yan jahamiya والرافضه رافضه كما kowa ya sani cikin yan shi'a ne wal khawarij haka nan khawarij su kuma yan ta'adda ne yan tawaye atharu shubhan hawla ba'd al ahadisi allati yata'aradu zahiruha ma'a masabihim wanda wannan aqidu da aka ambata gaba daya sun zabi wasu shubuhohi a dangane da wasu hadisi wanda yata'aradu zahiruha ma'a mazhabihim wanda zahirinsu yana cin karo da masabansu aw yabdu fiha tanaqud ko kuma wato akwai tuka da walwala suke bayyana cewa akwai tuka da walwala ciki farad da ahlul hadisi ma zahabu bitawfiq bainan nususi lokacin da haka ta faru sai malaman hadisi suka yi raddin irin abin da wa'annan aqidu suka tafi akai ta hanyar tawfiqi tsakanin nassoshin nassi kaza da kuwace akwai tuka da walwala da kaza ko nassi kaza yayi kaza ba haka bane saboda kila annabi yayi maganar nan a munasaba kaza yayi maganar nan a munasaba kaza wannan maganar tana da umumi wannan maganar tana da khususi wannan maganar tana da itlaqi wannan tana da taqayidi aw daf'i ma fihi shubha ko kuma suka ture abin da yake cikin sa akwai shubha a kawar da shubhohi yaqulu ibn qutayba ibn qutayba yana cewa wanda shine mai littafin muftalif tawil muftalif al hadis yace katabtu ilayya muta'allimini ma waqata katabta ilayya متعلمني ما وقعت عليه من ثلب اهل الكلام اهل الحديث وامتحانهم وتقارب تتكدا زوا غاريني كانا نيمان علمينا واتو علمنتر دا كاي اكن ما وقعت عليه اكن ابين دا كفادا كاينسا من سلب اهل الكلام اهل الحديث واتهانهم واصحابهم في الكتب بذمهم واتو ابند اهل الكلام سونه ان فلسفه كو وند سو ده هنكلن سو ني ده فصاحر مغانه سو كاي سكي ايكي su suna ganin ma cewa hatta mu'tazilawa haka suke gani saboda su ma suna dauke da falsafa suna ganin idan
hankalinka ya ci karo da hadisi ko aya to ka ajje ayar kai amfani da hankalinka kawai ka ajje ayar sai kai amfani da hankalinka saboda hankali shi ake gabatarwa akan nassin alqur'ani ko nassin hadisi saboda suna cewa ba yadda zai Allah ya saukar da abinda kuma ya sabanin hankali amma sun manta da cewa hankali yana da iyaka ko idan aka ce magana hankali hankalin naka ko kuma wani hankali ai yana iya yiwa abin hankali ne amma hankalinka bai kai zuwa gare shi ba dan haka abinda ka fada ciki na maabota surutu yan falsafa suna wato dulmiya malaman hadisi da kuma tuhumtar su da kuma wato dauke musu hikinkimu ko sanya musu hikinkimu cikin littatafai ta hanyar zargin su wa ramihim bi hamlil kadhibi bi hamlil kadhibi kuma suna jifan su da cewa suna dauko karerake warwayatul mutanaqit da kuma ruwayoyi wanda suke akwai tuka da warwara ciki hatta wa qal ikhtilafu harma sab akfara ba'dhum ba'dan har ya kai ga wasun su ma suna kafirta wasu limadhhabihi bi jinsin min alhadisi kowanne yanki daga cikin su ya rataye da ga masabarsa ya rataye ga wani jinsi na hadisi fal khawarij su khawarij tahtaj bi riwayatihim sukan kafa hujja da riwayarsu cewa me da'u suyufakum ala awatikukum ku abin nan aje takufan ku a kayan kafadun ku abin nan thumma me abidu khudara'ihim ku sa'annan abidu khudara'ihim wala tadalu ta'ifatun min ummati zahirina ala alhaqi la yadhurruhum khilafa man khalafahum wa man qutila duna malihi fa huwa shahidu suka ce ku dora ko ku ajiye takufan ku a kafada sa'annan ku bayyana khudara'ahum wato wayewansu ko ci gabansu sannan wala ta zalu qa'ifatun suna cewa ai wata da'ifa ba za ta gushe ba min ummati daga al'ummata zahirina alal haqqi suna samun rinjaye alal haqqi ba za su gushe ba suna kan gaskiya la yadurruhum khilafa man khalafahum sabanin duk wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba da kuma fadin wa man qutila duna malihi fa huwa shahidu duk wanda aka kashe shi a wajen kare kudin sa to ai wannan shahidi ne kaga wannan hadisi da suke kafa hujja da shi musamman biyu na ƙasa hadisai ne sahihai amma na saman nan shine ake da sabani a kayan sa cewa ku dora ku aje takuban ku akan wuyanku ku fito ku bayyana abin nan jama'ar ku da yadda suke wannan sa takwafin ku yi ta yawo da takwafi ko ku dora takwafin ku a kafada dan kare jama'ar ku yi ta abin nan wannan ruwayar ita kaga akwai sabanin malamai akan ingancin ta amma la tazalu qa'ifatun hadisi ne sahihi man qutila duna mali hadisi ne sahihi amma suna kafa hujja da shi da aka kawaris ko ina yana da makamin sa yana da makamin sa zai kashe kowaye wal qawaidu yahtaju bimi bi riwayatihim shi kuma wanda ya zauna ya ce ba zai dau makami ba shi ma ya kafa hujja su kafa hujja da ruwaya su cewa alaikum bil jamaa fa inna yadallahi azza wa jalla alaiha ina horan ku da ku lazimci jamaa domin hannun Allah subhanahu wa ta'ala yana kayin aljamaa wajen taimaka musu na biyu su kafa hujja da waman faraq aljamaata kai da shibirin faqad khala'a riqatal islam min unukihi
duk wanda ya rabu da jama'a gurgurdan dani daya na hannu to ya cire igiyar musulunci daga wuyarsa sannan na uku su ce wasma'u wa ati'u annabi ya ce ku saurari shugabanninku ku musu da'a wa in ta'amara alaykum abdun habashiyun abin majda ila ataraf koda an shugabantar muku bawa dan habasha bakin bawa kenan kuma ma baba na daya gashi bawa ne sannan bakin bawa mutumin habasha akwai karancin wayewa tare da shi sannan ko me yankakken yatsu kaga ko a ce kuturu ne ko abin da ya kamata haka yana da tawayan halitta sannan na gaba ce kun abdullahi al-maqtul wala takun abdullahi al-qatil annabi ya ce ka zamanto bawan Allah da za a kashe kar ka zamanto bawan Allah mai kuma kaga wayannan dalilai ka dauka daga innal jama'ata abinnan alaikum bil jama'a fa inna yadallahi azza wa jalla alaiha hadisi ne hasani man faraka al jama'ata qaida shibrin faqad khala ariqata al islam min unuqihi hadisi ne sahihi asma'u wa ati'u wa anta amma wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min barawo ba zai sata ba alhali yana mu'mini kaga wa lam yu'min man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu duk wanda makwabcinsa bai amintu da sharrinsa ba to bai da imani bai imani ba suka kaba hujja da wannan suka ce kawai ai wancan babu wal qadari shi ma dan qadariya ba qadiriya ba fa a dinga bambancewa qadiriya da ja nasbatu ila abdul qadir jilani qadariya nasbatu ila al qadr qaddara qadariya nasaba ne zuwa ga qaddara qadiriya kuma abdul qadir ne to su yan qadariya wanda suke kore qaddara ya taji bi riwayatihim sai kafa hujja da riwayarsu to a kullu mauludu yuladu ala al fitra duk wani da aka haifa ana haifansa akan fitra hatta yakuna abawahu yuhawidanihi aw yansiranihi har sai iyayensa ne za su mai da shi ba yahude ko ba nasare yace to kun gani ko babu wata kaddara kenan iyaye ne suka mai da shi ba yahude ko ba nasare wa bi anna allah ta'ala qala kuma saboda allah ta'ala ya ce khalaqtu ibadi hunafa na halicci bayina wato hunafa'u mutane ne masu tauhidi mutane ne musulmai tsaftatattu fatalat humu ash-shayatin sai shaydanu suka fisge su andinihim suka raba su da addinin su wal mufawwid hi ko mufawwid hataji bi riwayatin imalu fa kullu muyassarun lima khuliqala shi kuma yace a ku tafi ku yi ta yin aiki annabi yace kowa za a saukake masa aikin abinda aka halice domin sa in dan aljanna ne za a saukake masa aiki irin na yan aljanna in dan wuta ne za a saukake masa aiki irin na dan wuta war rafida suma yan shi'a tata'allaqu bi ikfariha sahabati rasulillahi bi riwayatihim suna ratayuwa wajen kafirtarwarsu da suke kafirtar da sahabban manzon Allah su kaba hujja da riwayoyinsu cewa la yuridanna alal haudi aqwamun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuridanna za a maida wasu mutane daga haudi na fadamar manzon Allah ko tafkin manzon Allah a ranar lahira thumma la yaqtalidanna duni sa'annan za a fitar da su ba za su zo wajena ba za su iso wajena ba fa aqulu ay rab sai na ce ya ubangiji ashabi ashabi wannan ai sahabbaina ne wannan sahabbaina ne fa yaqulu sai Allah ya ce innaka la tadri ma ahadathu ba'daka kai baka san me suka farar ba wa yatajuna fi taqdim ali su zo suka fa hujja kuma wajen gabatar da ali bi riwayatihim da riwayar da suka yi suka ce anta minni bi manzalati haruna min musa ghayra annahu la nabiyya ba'di kai aliyu a wajena ai matsayinka kaman matsayin annabi mu haruna ne a wajen annabi musa sai dai ni fa babu annabi a bayana
اللهم والي من والاه وآدي من آداه الله كسو دوان دي سو علي الله كدوان دي علي ومخالفوهم واندسكي سابا وانشيئا ياتجون في تقديم الشيخين سنة كبه جواجن قباتا دا أبو بكر دا عمر سون الشيخين رضي الله عنهما بروايتهم دا رواية سو سكت اقتدوا بالذين من بعد النبي يتي قيقوي دا متاني بيو دا ذاس بيو بايانا أبي بكر وعمر سين أبو بكر دا عمر da kuma hadisin cewa wa ya'ba Allahu wa rasuluhu wal muslimuna illa Abu Bakar mutane ba sa so Abu Bakar amma Allah da manzansa da musulmai sun ki sai Abu Bakar kawai thumma dhakara maqalatul mu'tazila min an-nizam sannan ya ambaci maganganu na mu'tazilawa min an-nizami na tsari wa abil huzaili al-allaf wa ghairihima da abul huzail al-allaf wa gairihima da wasunsu to wannan yanzu Qutaiba ibn Qutaiba yana ambatan dalilin yin shi dalilin da yasa ya rubuta mukhtalifal hadis wani malami ne irin waɗannan hadisan da aka kawo suka ruda suka rikita shi wannan yace kaza wannan yace kaza wannan yace kaza wannan yace kaza shine ya tura wa ibnu Qutaiba tunda ibnu Qutaiba ai malamin hadisi ne ibnu Qutaiba malamin hadisi ne babban malami na hadisi dan haka da aka rubuta da aka tura masa shikenan sai ya wallafa littafin tawil mukhtalif al hadith duk irin wannan maganganun da kaga muka karanta yanzu wannan yace kaza wannan yace kaza di ya kawo irin hadisan ya kuma warware bacin karo hadisan suka yi ba wannan ga inda yake nufi wannan ma ga inda yake nufi ko wannan su daidai ne wannan ga abin da yake nufi wannan ma ga abin da yake nufi kuma ka san dama mun ce ko wannan fage na ilimi an ce ba za ka kira ka kai malami ne a wannan fagen ba sai ka san usulin ilimin ka san fiqhun ilimin sannan ka san zaka iya tare duk shubuhar da za ta zo akan wannan ilimin to nan sai a ce wane malami ne a fagen kaza yanzu kaga shi da yake malamin hadisi ne ga shubuhohin da aka turo masa wannan sai sa ya rubuta littafi guda Allah ya sa mu dace asharu al musannafat eh akai da ta tashi ba masha